Yesu ya riga ya gaya wa almajiransa cewa ya zama dole ya sha wahala ya mutu, amma zai tashi daga matattu a rana ta uku. A lokacin Idin Ƙetarewa, a sa'ad da yake cin abinci tare da su, Yesu ya gaya masu cewa ɗaya daga cikinsu zai bashe shi ya kuma ba da shi har ya mutu a daren nan. Suna cikin damuwa, sai suka fara tambayar juna wanda zai bashe shi. Ba su gane ba a lokacin cewa Yesu yana nufin Yahuda. Bayan sun ci abinci da daddare, Yesu ya tafi tare da almajiransa zuwa Dutsen Zaitun don yin addu'a. Nan take Yahuda ya zo da ƙungiyar mutane ɗauke da takuba da sanduna. Shugabannin addini da babban firist ne suka aiko su. Yahuda ya matso kusa da Yesu ya sumbace shi. Wannan alama ce ga mutanen da suke tare da shi don su kama shi. Suka kai shi wurin malaman addini domin su shari'anta shi. Sai suka nemi abin zargi da za su yi amfani da shi a kansa domin su hukunta shi a kuma kashe shi. Sai babban firist ya juya ga Yesu ya ce, "Kai ne Almasihu, Ɗan Allah?" Yesu ya amsa, "Eh, ni ne wanda ka ce nake." Sai babban firist ya fara kururuwa yana yaga tufafinsa ya ce, "Mai saɓo ne, ya cancanci mutuwa." Sai suka kai shi wurin gwamna suka zarge shi da cin amana da tunzura jama'a su yi wa shugabannin Romawa tawaye. Yana kuma ikirarin cewa shi ne sarkin Yahudawa. A lokacin da Yesu bai amsa duk wata tambayar da gwamnan ya yi masa ba, sai gwamnan ya yi masa barazana ya ce, "Ba ka so ka yi magana? Ba ka san cewa ina da ikon in sake ka da kuma ikon gicciye ka ba?" Yesu ya amsa masa ya ce, "Ba wanda zai iya ɗaukar raina daga gare ni, na bar shi ne da son raina." Amma gwamnan bai sami Yesu da wani laifi ba, amma da ya ji jama'a suna ihun cewa a gicciye shi, a gicciye shi, sai ya ba da Yesu ya ce masu, "Alhakin jininsa yana wuyanku." Sai sojoji suka ɗauke shi, suka tuɓe shi, suka buge shi, suka yi masa bulala. Sannan suka sa shi ya ɗauki gicciyensa ya bi ta cikin birni zuwa wurin da za a gicciye shi. A hanya mutane da yawa suka bi shi, sai ga mata suna kuka suna bugun ƙirjinsu. Da isowarsu wurin, sai suka sa shi a kan gicciye, suka buga masa kusa a hannuwansa da ƙafafunsa a kan gicciye. Kuma suka gicciye shi tsakanin ɓarayi biyu, ɗaya a damansa ɗaya kuma a hagunsa. Suka kuma sa alama cewa wannan shine sarkin Yahudawa. Dukan sojoji da mutanen da ke wurin suka yi ta yi masa tsawa, suna zaginsa suna wulaƙanta shi. Amma Almasihu ya ɗaga kansa zuwa sama ya ce, "Ya Uba, ka gafarta masu, don ba su san abin da suke yi ba." Ɗaya daga cikin ɓarayin biyu da aka gicciye su tare da Yesu ya fara yin saɓo, zagi da yi wa Yesu ba'a ya ce, "Ba kai ne Almasihu ba? Ka ceci kanka da kuma ka cece mu mana." Amma ɓarawon na biyu ya yi wa na farkon ihu yana tsawata masa cewa, "Kai ba ka da tsoron Allah ne? Ni da kai duka mun cancanci a gicciye mu saboda abin da muka aikata, amma shi bai yi wani abin da ya cancanci wannan ba." Sannan ya juya ga Yesu ya ce, "Ka tuna da ni a cikin aljannarka." Yesu ya amsa masa cewa, "Yau ma za ka kasance da ni a aljanna." Da tsakar rana, sai rana ta ɓace wuri kuma ya yi duhu. Yesu ya yi kuka da babbar murya, "Ya Uba, a hannunka nake ba da raina." Sai ya mutu.
A wannan lokacin an yi girgizar ƙasa kuma labulen haikali na wurin mai tsarki ya tsage gida biyu daga sama zuwa ƙasa. Ɗaya daga cikin saran da Yahudawa suka yi wa Yesu shine abin da ya faɗa a kan kansa, yana cewa shi ɗan Allah ne. Sun fahimci wannan maganar ta sanin zahiri. Shin fahimtarsu daidai take? Yesu yana da ikon hana a gicciye shi. A ganinka, menene ya sa ya zaɓi a gicciye shi? Ta yaya muka san cewa mutuwar Yesu ba abin da ya faru kawai ba ne, bai kuma zo a matsayin mamaki ba ne? A kan wani abu ne Yesu ya yi alkawari cewa ɓarawon zai kasance tare da shi a aljanna, duk da ɓarawon bai sami damar aikata wani abin alheri ba, ko ma ya yi rayuwar da za ta gamshi Allah ba? Me ka fahimta daga wannan?